ga aina ugin biyata Rayyan damsa ina ta ne da yau gamo da soyayyar ta bayan sallar isha'i na ɗan waya ta dan in duba Facebook cikin nishadi ashe da rabon anan zane jinyar yanka na ƙauna mai zafi lallai soyayya da akwai zafi idan ta faɗo kanka tsoka da jijiya har jini za su jijjiga a jikinka idan matan yi saukar hanzari kushe wata iya kai ka amma kuma idan ka dace ka more komai na ka daidai zayarta